sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ci gaban asalin labarin abin da ya faru tsakanin mutanen Ogbomoso din nan mutum ukun nan, maza biyu mace ɗaya. Abin nan dai sai dai a hankali, wato ku mutane ba ku tsoron Allah a wannan rayuwar. Ta ya za a ashe gaskiya aikin basir ba aikin basir akai ba, wa iyazu billahi. Ashe in gaya muku threesome ake yi. Shi miji ya san kan cewa wa'e yana neman matarsa, sannan haka za ita mata ta san kan cewa mijinta iya neman wa'e, kuma duka sun sani kuma ana tare. Dan Allah dan Annabi ta ya za a yi ba za mu ga masifu ba? Haba dan Allah al'umman musulmi, garin Kano garin musulunci, garin Kano garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa yana abin da ba shi da kyau an sani, amma dan Allah dan Annabi idan an yi aure a haƙura. Aure sunnan ma'aiki, wallahi duk wanda ya wulakanta aure sai aure ya wulakanta shi, ya turmusa shi. Haba shi yasa aka rasa gane relationship din da yake tsakanin mutanen nan na Ogbomoso mutum uku, maza biyu mace ɗaya. Ashe ga abin da yake faruwa. Ita idan ta je wajen manyan mutane, misali suka ce suna neman harka ce ta sunuka ta baya, sai a yi leɗin shi. Kuma iyayensa sun san kan cewa da ya baro garin su Ogbomoso ya shigo garin Kano baya sana'ar fari bare ta baki. Sannan shi wancan ɗan Ogbomoso ɗin, ƙolo na Ogbomoso, shi kanshi an san kan cewa yaron shago ne, salarinsa bai fi 40,000 ba. To duka ina aka haɗa aka samu kuɗi? Sai ku yi tunani. Ku yi tunani. Ina kawo muku wannan abin ne ya zama na aya. Ya zama na in mutum ma yana yi a gidan mijinsa, wallahi ya kiyayi kansa. Saboda idan ma bai kiyaya ba, wallahi sai Allah ya tona mai asiri daga nan gidan duniya har kiyama. Kuma sannan shi ɗayan garin Ogbomoso, ai iyayensa da ya gina musu gida a garinsu yake musu komai, sun san kan cewa ba sana'a ce da shi ba. Sun sani duk abin da yake faruwa, wai dan ɗanka ya nemi maka abu wai ba za ka faɗi gaskiya ba. Ina ranar irin haka tonan asirin duniya har da na kiyama. To wallahi ku kiyaye duk wanda ya taka shari'ar aure, wallahi tallahi sai Allah ya wulakanta shi. Duk wanda ya keta wa aure haddi, to wallahi ya sani wulakancin duniya da na kiyama yana tare da shi. Tunda ku in an yi magana kun rena hizba, kun rena hukuma, gani kuke in kun shiga kuna da wani dan canji ko daurin gindi za a cire ku ko? To wallahi yau muka fara. Idan ba za ku bari dan Allah ba, kwa bari dan tonan sililin duniya. Yawwa.